'Yar sarkin aljanta ce mun ni kaɗai ta ka aure wayo ni. SIKD Record. Ku taya ni da jaje al'umma na gamo da gamona. 'Yar sarkin aljanta ce mun ni kaɗai ta ka aure wayo ni. Ƙarshen tika yaude ne gamo SIKD mai waka aljana tana suna. Inda kuna biya ta labari na baya kun san ɗausiya kauna garanta nuna. Yau ku zo ku bi ni ku ji ina batun ya kwana, batun kamar da cikas dan adam da shi da jinnu sai aure. Ta zo tana bayanin aure aje a daura, ko ina santa ko bani so tilas a daura. Na ce ina da mata wai wajibi na ƙara, ni ko bani santa wadis da za ta ce mun yi aure. Na rasa yadda zan yi na ce mata ni ban da nera, in ko ban da sisi aure ya zam lalura. Magana ta aure ki bar ta karki kara, sai ta yi dariya ta ce garin akwai so ya aure. Sai ta ce tsaya ka ji ni da ka yau ka gane wannan, batun kuɗi ne matsalar ka kyale wannan, batun abinci ne ba mu cin shi wannan. Na fi so mu zauna a zaman mu ni da kai karni ware. Sannan ka sani ni a gidanmu 'yar auta ce, kuma karka manta 'yar sarkin aljanu ce. Babana yana so na kome zani ce, shawara sahibi ka ce ka yarda da ni mai aure. Sani ma na ce ta gane a gidanmu babu ɗaki, sai ta ce na manta ita za ta bani ɗaki. Na maya na rantse ka na gani da tsaki, ko me za ki bani yarda da ke mai aure. Na ce ta je ajinsinsu a can ta je ta duba, sai ta ce da ni a'a kai kadai na duba. Sai na ce ta gane auren mu babu riba, ni mutum ke aljan ya zama mu za ya daure. Ta durkusa tana kuka har da magiyanta, ta rike kafata tana kiran na sota. Ni kwa sai na dube ta na fusge kafata, sai na ce dube ni da ke ko za ki mutu ba wani aure. Na bar ta dai tana zaune na mutsike idona, na yi gaba na wuce don babu santa raina. Sai ta ban tausayi kamar na je mu gana, to ku ban shawara dangi na bar ta koko mai aure. SIKD on the mix.